Aminu MK Annabi. Labarin soyayya ne, labarin soyayya ne, tsintuwa ta soyayya. Wai wace ce wata gona ta yi fice, ba ku santa ba na cewa masoyana, dan a gona ta yi fice, ta yi fice. Ku zo ku saurari kalmar mun daura, ku zo ku saurari labarin mun daura. Wata gona ta zamo haske na idaniya, wata gona ta zamo haske na idaniya. Wataran naje garin bayayi din nayi wasa, komai ya kankama ana ta yi ana gasa, maza da mata sun fito sun zo kallon wasa. Mawaƙin farko Umar Meji ta yayi wasa, mawaƙi na biyu Dini Salo yayi wasa, mawaƙi na uku Ɗaya Kora yayi wasa, mawaƙi na hudu Auye Razak yayi wasa. Hawan waka ta yayyuwa, daga nan na hau waƙar garin mai yayi na rerawa. Ina waka ana taɓi abun burgewa, irin wannan in ɗan juyo ta na yi hanguwa. Min nawara ce na hanguwa, min nawara ce na duhuwa, min nawara ce na hanguwa, min nawara ce na duhuwa. Ina waka ina ta kallon shalele na, ina waka ina ta kallon an bebi na. Bayan na ƙare na zo guna na zauna, tunani na taimamaye min duka sashe na. Na kama da ƙaunar mun naura, na kama da soyayyar mun daura. Soyayya ta kullu, soyayya ta faru.